so shek Muhammadu dole a sallama ba mai jamaka su sallama duka sun cira rawani babu mai hula a gaban ka ya shugabana sirrin duniya shek Muhammadu barka da warhaka shugabana shayar auliya shek Muhammadu ta ka lafiya dole a bi ka sannu a sannu a kare lafiya kalan da bi dole ne ba a wannan duniya abika a shirriya hakika a shawiya shehu Muhammadu shugabana tuba ka ya fadi laifina gwarzan jarumi shugabana mai kyan tafiya komandan rabbana shek Muhammadu hasken duniya barni kudubi ya almasani mai duniya ga kamuluniya baka da tawaya ka cika shek Muhammadu ka kura ko ina shugabana sirrin duniya shek Muhammadu barka da warhaka shugabana shek Muhammadu ko girahama jamu muje kawai shugabana sarkin al'umma ba ma tantama mu akan ka ubana ka gama tafiyai maka ba mai jamaka dole a durgusa a gaban ka murabbi shugaba ya ubana ba kamar ka ko wace nahiya kai daya ne cikin duniya mai jura gwagwarmaya sirrin kudura shek Muhammadu almasani daya ka mana innuwa ba mu da damuwa ya almasani shugabana kai daya ne cikin zuciyana sirrin duniya shek Muhammadu barka da warhaka shugabana sai ina maka baituka farin ciki na koda yaushe na zauna gaban ka na kalli fuskar ka da kyankyallun goshinka kyakkyawa shugaba mai kyan haiba shehu Muhammadu ta ko ina san baka da tawaya shugabana shin kudura abba mai sa masana su jiri dole na ma yabo shehu koda a cikin kambari gwarzan shugaba jarumi mai sanya tafakuri kausun duniya taka da lafiya madalla da kai shek Muhammadu sirrin duniya shugabana sirrin duniya shek Muhammadu barka da shek Muhammadu ka zaga ko ina ka gama duniya dukkanin ta abbata ko ina wallahi shugaba duka wanda ya bi ka muradina ya samu duniya da lahira bai daya kurina kawai ni ka yarda da ni shek Muhammadu ya ubana shek Muhammadu jirgin ne'ima bangon jingina ya mada farko wata al'umma ko fake da kai shugaba ai ya samu rahama ba shi ba wuya cikin wanga duniya abba taya mini dan magauta sun ce sai sun gano bayana sirrin duniya shek Muhammadu barka da warhaka shugabana sirrin tafiya
shak Muhammadu ka gama duniya ka daura mu hanyar da ba datti balle kaya ba mu da tawaya ko ina dan ka mana tarbiya shehu Muhammadu ki gudu sa gudu na ga rijalai du gaban ka suke cire tagiya shugabana gani gaban ka na durugusa gaban ka shek Muhammadu karan sirrika balamanin yabo nazarce nazari ayaban ka nazarce rubutu in har da karatu idan zan tsara baiti ya zami ya mun sauki ya shugabana sirrin duniya shek Muhammadu barka da waraka shugabana tira abba yau a wannan duniyar komai kana mana abba ka fita mu a cikin sakar ba ka kimana duk da mugun halin mu bankasar ka tausaya mana kuma ka luduba mana abin da kake mana ko butulci ba zai sa nayi shiru ba ubana karma gauta si mun lahani sun munca aka burin su kawai su gaba bini sun mun rawani abba sun ce sai sun kawar dani to sai mun nagagara su gannu su zabura ya almasani duka mai jin haushi na kasa shi a rana sirrin duniya shek Muhammadu barka da waraka shugabana zanne zan takaita cikin yaban da nake maka buri na ka yarda da ni shek Muhammadu mai duka kafin in tsaya abba ni dai roƙo zan maka ka amsa shugaba da da hamujitaba abba ka tausaya mun muradi ya shek Muhammadu shugabana ban ilimin zahiri da baɗini na wuce sa'a a fannin islama na zan hafizi ko jami'a fannin boko na je filosofa na wuce ba'a lamanin haka dan jallo bandika sirrin duniya duka abba kalamin ce min ya ubana sirrin duniya shek Muhammadu barka da waraka shugabana rabani da fariya abba sani na barciji da kai rabani da sa'ido ko ganin kyashu wani kai da kai rabani da hasada da girman kai ya shehu du akai rabani da su duka dan da mai maka abba ka wanke zuciya ta fes ya shek Muhammadu shugabana dan uwa ku bude kunne na fada muku al'umma sunan mai yaban Abubakar ne dan Ibrahima in ka so ka ce a bati sha'iri mara hikima ta hariyo banan nake cikin gashuwa nake anuru ta kawata shek Muhammadu almasani muradin raina sirrin duniya shek Muhammadu barka da waraka shugabana shek Muhammadu barka da warhaka shugabana sirrin